zikirin Allah tabaraka wa ta'ala ba wani mizanin da yake auna zikiri. Sauran bautan Allah tabaraka wa ta'ala suna da mizani wanda in kai kaza za a baka kaza, amma bautan Allah guda biyu su ba sa da mizanin lada. Ladan su kawai ba iyaka ne, shine zikirin Allah da salatin manzan Allah. In kai zikirin Allah fazkuruni azkurkum, in kai zikirin Allah shi ma Allah shi zai maka zikiri. Fazkuruni azkurkum, in kai zikirin Allah shi ma sakamakon zikiri shine shi ma Allah zai ambace ka. Man zakarni fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarni fi mala'i zakartuhu fi mala'in khairun min mala'ihi. Allah ya ce wanda ya ambace ni a cikin ransa zan ambace shi a cikin raina, wanda ya ambace ni a cikin jama'a zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi, zan ambace shi a cikin jama'an da sun fi jama'ansa alkhairi, ma'ana a cikin jama'an mala'iku kenan. To kaga ashe in kai zikirin Allah to Allah ne da maka wannan zikirin, kaga ladan mai zikirin Allah tabaraka wa ta'ala kenan. Haka salatin manzan Allah, in kai salatin annabi Allah ne zai maka salati, ba wani wanda zai auna maka ya ce ga adadin yawan ladan salati. Man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashra, wa man salla alaihi ashran sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu alaihi biha alfan, wa man salla alaihi alfan zahamat katafi wa katafuhu ala babil janna. Ko annabi ya ce in ka min salati daya Allah zai maka salati 10. To tambayan shine wai ma yaya ake salati wa manzan Allah, da wani irin siga ake salati wa manzan Allah? Duk wannan ce ku can da fa ake akan salati kaza ta fi salati kaza, salati kaza ta fi salati kaza, ba ma fa salatin ake yi ba fa, ba ma wanda ya iya salatin fa, roƙa ake yi Allah kai ka iya salati, Allah ka yi salati. Duk salati in ka ɗauko ta me ta ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ya Allah ina roƙonka ka yi salati wa annabi Muhammadu. Ashe Allah shi kaɗansa shi ya san kaifiyar yadda ake salati wa manzan Allah. Mu iya mu kawai mu roƙi Allah ya yi wannan salatin ne, ashe mu roƙa ma muke yi Allah ya yi, ba mu iya salatin ba. To in ka roƙa Allah ya yi wa annabi, to Allah dama kullum na cikin yi wa annabi salati ne. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, in baka roƙa ba ma Allah na yi, in ka roƙa kuma daman falalar roƙon gurin ka za ta dawo. Allah da mala'ikunsa yusalluna, sai kawo da sigan mudari'i, bai ce sallu ba. Ma'ana yusalluna, ma'ana har yanzu nan da muke magana Allah yana ta salati ne wa annabi, kuma har a tashi alkiyama Allah na salati wa annabi, wanda Allah shi kadai ya san irin sigan da yake yin wannan salatin wa manzan Allah din. To in ka zo kai salati ɗaya wa annabi Allah zai maka salati 10. To salatin Allah yaya take? Shin salatin Allah irin salatin bayi ne? Mun san da magana ake salati, kuma Allah na magana, amma shin maganan Allah irin maganan halitta ne? Ba irin maganan halitta bane. Ta'ala Allahu an simatil hawadis. Maganan Allah magana ne irin tasa, wa kallama Allahu Musa taklima, ko shi mutakalliman ne, wal kalam suna daga cikin sifatul ma'ani na Allah tabaraka wa ta'ala.